ألقيت بين يديك السيف والقلم أرجو رضاك الذي أعلو به القمم أنت الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan gidan talabishin namu mai suna auratayya, inda muke tattaunawa akan matsaloli da suka shafi zamantakewa ta aure da kuma bayar da shawarwari yadda za a ƙara inganta rayuwar aure da kuma yadda za a nisanci taɓarɓarewarta. In za a zauna da mutunci, in za a rabu da mutunci. Fa imsakun bi ma'arufin au tasrihun bi ihsan. Allah bai hana rabuwa ba, amma ya ce a rabu bi ihsan, ko bai hana zama ba, ya ce a yi zama bi ma'arufin. To da ma'arufin da ihsan dinnan shi ake bukata ga wanda za su zauna bi ma'arufin, wanda za su rabu da ihsani. To muna ba da shawarwari guda 60, kamar yadda muka alkawaranta cewa bayan mun ba da shawarwari ga maza guda 60, mata sun yi ta bugo waya. To ko maza sun ta bugo waya, ina na mata. To a na matan ne muka tsaya a na 35. Ki sassauta masa idan ya shiga bakin ciki. Idan muna yana cikin bakin ciki ko rashi ko damuwa ko bacin rai, kada mace ta dinga kawo bukatu tana takura miji, sai ji duk ta ginshe shi, ya ji ya gaji da ita. Sannan 36, ki yi jinyar shi idan bayi da lafiya. Ana son mace ta zama ita ce mai jinyar mijinta, domin miji yana son ya ga wani kusa da shi a lokacin da yake cikin damuwa ko yake cikin kunci ko yake cikin damuwa. Kamar yadda shi ma miji muka ba shawara, matarka za ta ji daɗi in ba ta da lafiya ta ga wanda suke kusa da ita akwai ka. Wannan kuma yana kwantar mata da hankali, ta ji cewa mijinta ba wai kawai ya aure ta ne don ya ci moriyar ƙuruciyarta ko ya ci moriyar lafiyarta ko ya ci moriyar kyanta. Idan kyan ya ƙare, ƙuruciyar ta ƙare, lafiyar ta ƙare, ya nemi inda zai fakin ɗinta ya gaba ba. Na 37, ki taimaka shi a lokacin da yake neman taimako. Wannan nan taimako na shawara, wani taimako na kuɗi, wani na ƙarfafa gwiwa. Mun faɗi cewa Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, Nana Khadija Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je kogo suka haɗu da mala'ika. Da ya dawo gida, jawabin da ta yi masa duk na ƙarfafa gwiwa ne. Yanzu wani ɗan kasuwa ne zai je bai yi ciniki ba, wani ɗan siyasa ne zai je a kada shi a primary election ko a kada shi a general election. In ya dawo gida, ke za ki kwantar masa da hankali. Wani ma'aikacin gwamnati ne an shiga yajin aiki, ɗan asu ne, an yi wata 8 ana cikin damuwa. To kin ga idan baki iya kwantar da hankali ba, ke ma sai ki haɗu da fushi. Haka wani kuma manomi ne, ya ji ya yi noman, har yanzu kuma bai ga alamar cin nasara ba. Wani kuma malami ne ma ya ji an ɓato masa rai. To duk ko ki san yadda za ki taimaka a matsayin ki na mace, ki yi ƙoƙari ki amfani da kimiyyar ki ta zamantakewa, ki karfafa masa gwiwa, ki cire masa damuwa. Kakka damu, duniya haka take, juyi ce, akwai samu, akwai rashi, akwai farin ciki, akwai bakin ciki, akwai haɗuwa, akwai rabuwa. Saboda haka ki kwanta masa da hankali ta hanyar maganganu masu daɗaɗa zuciya, masu sanyaya zuciya, masu gusar da tafiyar da ba damuwa da bakin ciki. Na 38, ki sassauta harshe a lokacin da ke magana da shi. Wasu mata gaskiya suna da baƙan magana, wasu suna da gugar zana, wasu suna da shagube, wasu ba su iya magana ba. Ita kuwa magana kamar mutum take, akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai baka, akwai fara, akwai mummuna, akwai kyakkyawa, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Da haka magana sai ta haɗa rigima, kuma wata bakinta ke jawo da tsiwarta da bakinta da rashin iya maganarta, komai sanda kake mata dole ka kula da ita. Na 39, ki zama mai tsaftar gida ko da yaushe. Tsafta tana cin abin da ke sa mutum ya ji daɗin zama a gida ko shiga gidan, ko kuma ya zamo yana kusa da gidan. Na 40, ki tsara ɗaki sosai yadda zai burge mai gida, a dinga canza jere daga wannan kalar zuwa wannan kalar. Yan sa fulawoyi ne, yan waɗannan abin da ake kira yan fulawoyi ne na gida, irin su wallpaper ɗinnan da sauran abubuwa. Tun yanzu ba jere ake irin na da rankwacen a cikin ɗaki ba, an gano cewa wannan tara shirgin ba shi da wani amfani yanzu sosai. Ki yi masa bankwana a lokacin da zai balaguro, ta hanyar gaya masa kalmomi masu daɗi da kuma nuna kin damu da shi, kuma tafiyan nan da zai ma, ina ma da ke za a tafi, ki nuna dai kin damu. Ki sanya fulawa ko wasiƙa ta nuna kewa da damuwa idan zai yi tafiya ko balaguro. Wannan zai sa ba zai manta da ke ba ko a lokacin tafiya. Duk sanda ya ɗauko wasiƙan nan ya karanta ko ya karanta wannan test ɗin da kika yi masa da murgujejiyar zuciya, to zai ga cewa kin damu da shi. Ki yi ado domin ki burge mijinki. Wasu matan ba su iya ado ba, shi ma ado fanni ne na karatu da ake zuwa a koyo shi. Ki dinga canza yanayin kwalliya ta zamani da ta larabawa,
da dukkan kwalliyar da mai gida yake so. Ki bayyana masa halaye masu kyau idan kina da halaye marasa kyau, ki kokari ki danne su, ki kokari ki canza su, domin doguwar tafiya idan ba a samun canje-canje da kuma fito da abubuwa sababbi, to dole za a gaji da juna. Kin yi ta yin abu ɗaya har ya gaji da shi, kin yi ta yin abinci ɗaya ya gaji da shi, kin yi ta yin kwalliya iri ɗaya ya gaji da ita, to dole a dinga upgrading ana kuma canzawa. Na 46, ishara ma ta ishi mai hankali, ki kula da hancinsa kar ya shaƙi wari, kunnensa kai ya saurari magana mara daɗi, domin lokacin ba kowa ne yake gane ma manufar da ake nufi da magana ba, sai ki ga an yi magana da za ta tada rigima. Ki bayyana kanki a matsayin yarinya shakaf, kar ki ce amu yanzu ai mun tsufa, ai mun bawa yara. Kika bawa yara me? In kika bawa yaran zamanin nan mijina ki kwace shi zaci da gare ki. So da haka ke ma ki iya yin ki ga cewa biki tsufa ba, biki ritaya ba, biki zama cus ba, biki kuma yi an mai da ke baya ba. Ki dinga tafiya da zamani. Ki yi murmushi da lafazi mai kwantar da hankali, domin murmushi ma sadaka ne, kuma lafazi mai daɗi ma sadaka ne. Ki cika idon shi da ƙaunarki, ya tabbatar da cewa yana da wadda take da tasiri a rayuwarsa gaba ɗaya. Ki ja hankalinsa da irin abincin da yake so ko abin sha, kuma ya zama kin tausasa masa a cikin maganganu. Ki mayar da kyakkyawa idan an miki mummuna, kuma ki nisanci wasu abubuwa da suke sa maza su shiga cikin ɓacin rai. Ki yafe masa idan ya munana miki. Kar ki zama mai mita, mai kulli, mai tallan mijinta ta dinga ɓata shi a wajen jama'a. Ki yi haƙuri, ki daina gaya wa ƙawayenki sirrin gidanki, ki daina kuma ba da labarai masu tada hankali. Na 53, ki karɓi uzurinsa idan ya ba da uzuri. Zai faɗi wani abu, ki ce to me uzurinka, a tattauna. Kada ki yi sallar nafila sai da izininsa, ki ce zan tada sallah mai gida, zan kwana ina sallah. Domin wani ba sallah yake bukata ba, so yake ku zauna ku yi hira, wanda shi ma kuma yana cikin addini. Domin kada cikin dare kina sallar nafila shi kuma yana bukatar ki, ko ki ɗauko masa wani abu, ko ki masa wani abu, ko ki tautara masa. Kada ki yi azumin nafila sai kin sanar da shi mai gida, gobe zan ɗau azumin litinin, ko kuma zan ɗau azumin alhamis, ko ina son ne azumin kwana 3 a jere, ko makamantansu, ko zan yi azumin annabi Dawud. Kada ki fita daga gidansa sai da izininsa, kuma kake bari wani ya shigo masa gida sai da izininsa. Fitarki sai da izini, shigo wani ma sai da izini. Zan yi bako ko baki za su zo daga gidanmu, yan uwanmu ne. Ki iya girki kala-kala na gargajiya da na zamani, kuma ki san yanayin irin ɗabi'ar abincin da ya dace da lafiyar mijinki, ba wanda bakinsa yake so ba. Don mata yanzu kuke kashe lafiyar masu gidan, saboda ku ta sa musu abubuwa masu zaƙi da yawa, masu tsami da yawa, masu kaza da yawa, har su shafi lafiyar mai gida. So ki saba masa da abinci mai ƙara lafiya, ba abincin da bakinsa yake so ba. Dan da yawa abubuwan da bakunan mu suke so ba kuma shi lafiyar mu take so ba a wasu lokuta. Ki kula da ƙazantar ɗaki, a kori ɓera da jaɓa da ƙuda da kwarkwata da sauro da kayan ƙazanta da suke cikin gida gaba ɗaya. Ki tsaftace jakinki, domin ita ma tsafta ciko ce ta addini. Tsaftar jiki, tsaftar zuciya, tsaftar gabbai, tsaftar jiki, tsaftar tufafi da tsaftar guri. Na 59, kake bari wani ya shiga gidansa sai da izininsa, sawan ko da dan uwanki ne, ko abokin hulɗa, ko makamantansu. Ko kasuwanci mace take yi, ko ilimi take, wani abokin karatunta ne ko abokin kasuwancinta, ka ta bari a dinga taron masa a kofar gida, ko kuma ki bari yara suna masa hayaniya su hana shi bacci. Ki tabbatar da cewa kin tarbiyyantar da 'ya'yanki akai da ya kamata su dinga taron mai gida in ya dawo, sannan kuma kada su dinga yin hayaniyar da za ta taya masa da hankali a lokacin da yake bacci, ko a hana shi sakat har ya cewa sai ya fita zai ji daɗi. Na 60, kada ta nemi saki ko rabuwa haka nan. Kamar idan wasu lokuta za ka ga mace ta shiga damuwa, idan kika yi haka kullum kika saba da an bata miki rai ki ce a sake ki, to fa sai ki aure 1000, don ba inda za ki je ki samu kwanciyar hankali 100%. Dole sai an hada da haƙuri, sai an hada da juriya, kuma kai in ana son ma a gane sirrin aure gaba ɗaya a more masa, a mai da shi ibada. Domin idan ibada kake yi, in ka ji daɗi ibada ce, in ka sha wahala ibada ce, in ka samu ibada ce, in ka rasa ibada ne. Zaman kasancewa ki mata aure a cikin gida shi kansa ibada ne, kuma ki riƙe tauhidi, ki nisanci shirka, ki riƙe sunna, ki nisanci bid'a, kuma ki dinga kula da ibada
musamman sallah akan lokaci da azkar da karatun ƙur'ani. Waɗannan shawarwari na baya guda 9 ki rike su da kyau. Salloli guda 5 akan lokaci, da sallar shafi'i da wutiri, da kuma sallar wato raka'atul fajri, da sallar duha, da kuma rawatib, da qiyamul laili, azkar na safe da na yamma, azkar na shiga banɗaki da fitowa, azkar na shiga gida da fitowa, azkar na wato cin abinci da gama cin abinci, da kuma azkar da ake yi domin munasabobi da suke tasowa. In kika rike wannan gidanki kuma ko da yaushe baki bari kaɗe-kaɗe raye-raye da sharholiya ta riga ta mamaye gidan ba, don abin da kake jin daɗin sa wani gani yake sai in bai ji kiɗa ba ya jin daɗi, to sabo ne. Wani kuma in bai ji Qur'ani ba ya jin daɗi. Abin da ka saba da shi ya shiga zuciyarka shi yake maka daɗi. Shi fa daɗi fa ba wani abu ne sananne ba. Daɗi kawai abin da kai kake jin daɗin sa shine daɗi. Idan ka saba da jin daɗin waka to kawai ita za ta dinga jin daɗi. Da an buɗe Qur'ani sai ka ji baka jin daɗi. So da haka dan an ce kaka dinga jin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye ka ɗauka kamar an takura rayuwarka. A'a, sai in da dama jikinka ya riga ya saba da cewa sai ya ji kiɗa da waƙa yake jin daɗi. Amma in ka cire masa ka musanya masa da karatun alkur'ani da karatun hadisi da kalmomi masu daɗi sai ka ga su ma kana jin daɗin su. So jin daɗi abu ne da mutum ya buɗe wa kansa ƙofa ya kuma mai da shi halayensa da ɗabi'arsa. To nan za mu tsaya sai kuma a shirinmu na gaba a ci gaba da aiko tambayoyi, za mu ci gaba da amsawa. Kuma waɗannan su ne ƙarshen shawarwari guda 60 na ɓangaren mata. An aka haɗa da wanda muka ba maza ya zama shawarwari guda 100 kenan da 20. Sai kuma shawarwari da za mu yi na gaba waɗanda suka shafi ɓangarorin guda biyu, wanda suka haɗa mace tana son wannan, namiji yana son wannan, ko kuma haƙƙi ne na tarayya kamar haƙuri kamar soyayya. Kowa zai haƙuri, kowa zai nuna soyayya, ba haƙƙi ne na mutum ɗaya ba. Muna fata Allah ya ƙara albarka da zaman lafiya a cikin gidajen ma'aurata, ya kawo albarka da zaman lafiya da fahimtar juna da ba juna uzuri, da kuma yadda cewa akwai matsala kuma a yi haƙuri a tafi tare da matsalar, domin sai da matsala ake cin nasara. Wassalamu alaikum.